amo a waƙe ba. Ƙaunar da suke yi mina gaban abadan ba za na manta ba. In ba don masoya ba, ba zan yi amo a waƙe ba. Ƙaunar da suke yi mina gaban abadan ba za na manta ba. Alƙali kuma halicci mai raya mataccen dai ya zama gawa. Ka aminta na miƙa saƙo gare su masoya masu minkewa. Sun ɓata dare da rana wajen addu'a domin hidimtawa. Sun bani dukan kulawarsu ba domin na biya su lada. Jimiri na suke a kullum da na saki waƙar su ta yaɗawa. Burinsu na musalabons na sa su nishaɗi don farantawa. Sun kasa zama da tsayuwa a kaina kansu su kai sadaukarwa. Duk da an musu razanin da su bar na masoya ba su gujewa. Me zan yi wajen masoya idan ba fansar so da ƙauna ba. Ba sa gajiya wajen yin kira a waya ko ban ɗagawa ba. Ba su yin nunin fishi a gare na hakan ya saka ni yin duba. Ni da su har abada na bidi na bazan so mi rabewa. Makiya na bibiya ta duk inda na taka kan kafafuna. Burinsu su bata suna idan jama'a in zama mummuna. Waɗansu cikin suna razanin cewar sai sun ga ƙarshe na. Ban yi musu laifuka ba suke burin sai sun sabauta ni. Ina da dubun magautan da ni kaina ban san iyaka ba. Ba su son su ji mona a fannin waka ban yi kalla ba. Burin zuciyar suna san bu su kyace musu naimacewa ba. Tun ma ban kai matakin da za a ji muryar ke gamewa. Na kasa zama da tsayewa na kasa sukuni ban yi bacci ba. Sun sani zubar hawaye da ni kaina ban san iyaka ba. A hakan ba su bar ni ba su raba ni da wasu cikin masoyana. Komai yayi fari na san ba za ya wuce wa aji na ƙarshe. Na yi shiru ina nazarin rayuwa a cikin kwakwalwana. Sai yin tina kwai masoya na masu buƙatar jin kalamaina. Har ma na kayin tunanin da me zan sakawa masoyana. Gashi ban da taro da sisi masoyana ban musu komai. Godiya ga dubun masoyana asanadin ku na amsa sunana. Kun jura zugar magauta da masu biyar ku su ɓata sunana. Kun tara zubar hawaye na ba ku barin kwalla idanuna. Godiya ga dubun masoyana na gode ban ware kowa. Bashir Tijjani oga na fannin waƙa kayi rana. Tun ma ban kai matakin da za a ji waƙa ai kiran suna. Ka bani gudunmawar ka da baki ba zai iya furta komai ba. Sirrin na bar wa zuciya har abadan ba zan butulce ba. Muhammad nan ma'aiki a fannin mixin kayi min rana. Ka zama garan madubi dai na kaje na kai kiran suna. Ko me na zama waka Muhammadu gunka ba zan butulce ba. Ka bani gudunmawa da'iman a gare ka ba zan gujewa. Mai lafiya zo masoyi na kai na gani a cikin mafarkaina. Isa mai na makwarzo sahu na masoya kayi rana. Musa Rabi ya awwal sahu na masoya kayi rana. Usman Umar Marawa Jigawa ba zai yi na yo wucewa ba. Malami da ina yabawa sahu na masoya kayi rana. Smolkin Maliyan sho kasar Nijar ne kayi rana. AKA Ismail sahu na masoya kayi rana. Muhammad Lawan na Yobe sahu na masoya kayi rana. Faruk Ashifar masoyi sahu na masoya kayi rana. Nura dan Algeria sahu na masoya kayi rana. Ni da ku da kwai amana ba zan so wasu siyo rabawa. Yausa Hamad as-sahu na masoya kin yi rana. Murjana tunai yabawa sahu na masoya kin yi rana. Ban manta minal awake sahu na masoya ta yi rana.
Zainaba diyar Fulani sahu na masoya ta yi rana, ni da ita akwai fahimta tsakani ko ban furta komai ba.